Ha baba, Eh, ya ne wai tsintar shinkafa kake ne? wallahi tallahi. Tsintar shinkafa nake. Kuma dan munafurci ka fito waje zaka tsintar shinkafar? Ka zo na raina hankali. Kai yanzu idan na ce tsinta shi kana kallon gidanmu kamar ƙulƙin kaji. Idan na ce tsinta shinkafan nan a gida ina zan sa ƙasar. Kaman ya ina zaka sa kasar? Kalli nan wajen. Na kalla. Ya shi ka fara aure zaka yi ne? Wani aure? Tun safe nake tsinta shinkafan nan. Kwano ɗaya tun safe. Tun safe nake tsinta amma jiya shin da na tara da ƙasa akan ma an kwashe tifa biyu. Tun safe? Tun safe nake tsinta kwano ɗaya. Saboda girman Allah shinkafa an hana mu ci ta wasu ta ma ki gyara ta. Saboda girman Allah. Sai ka je nan asibitin Murtala ka ga layi kamar ana biyan sadaka. Sai ka tambaya ka ji an ce ma ciwon ciki. Ayaya sai a ce ma appendix. Hakan dan kawai kishe kawai baban mu. Yaro ne karami aka je aka mai operation. Kasar da aka cire mai tafi duron biyu saboda girman Allah. Duron biyu? Duron biyu. Ta duwatsu a cikin shinkafa an ki gyara mana tamu saboda girman ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A tsaya a gyara mana shinkafa amma gaba ɗaya shinkafan mu rabi da kwata ka ji ta da nauyi kamar ta arziki amma ka tsaya ka tsince ka ga rabi da kwata gaba ɗaya shine da ƙasa. Saboda Allah dan annabi shugabannin nan a gyara mana shinkafan mu dan annabi Muhammadu a gyara mana shinkafan nan tamu mu ringa ci muna jin daɗi mu ki cin ta wasu tunda kun ce kan mu ci ta wasu to a gyara mana tamu.